Bari mu buɗe shirin da tambaya kamar yadda muka saba a cikin waɗansu shirye-shiryenmu da suka gabata. Me kuke gani ya fi cutar da zamantakewar aure? Rashin soyayya ko rashin fahimtar juna? Mutane da yawa suna tunanin cewa idan babu soyayya a tsakanin ma'aurata, to shi kenan sai aure ya mutu. Aure baya mutuwa a lokacin da soyayya ta disashe ko kuma ta ragu. Yana mutuwa ne a lokacin da ma'auratan suka fara jin cewa ba a fahimtar halin da suke ciki. Mutum yana gida ɗaya da matarsa, amma baya iya gaya mata abin da yake damunsa. Ta ɓangaren mace kuma tana da abin da yake damunta a zuciya, amma ta zaɓi ta daina magana gaba ɗaya, saboda tana jin in ma ta faɗa ba fahimtar ta za a yi ba. Irin wannan yanayin yana faruwa ne ba wai don babu soyayya a tsakaninsu ba. A'a, wani lokaci suna yanke wa kansu hukunci ne akan cewa ko ma na yi magana ba fahimta ta za a yi ba. Daga zaran an shiga irin wannan yanayin ne sai zuciya ta fara nisanta da abokin zamanta. Daga nan kuma ɗan soyayyen da yake tsakani shi ma sai ya ƙare. A ƙarshe, abin da yake da mahimmanci ma'aurata su sani a nan shine, ba tambayar har yanzu tana sona ko har yanzu yana sona shi ne yake da mahimmanci ba. Tambayar da ke da mahimmanci a nan shi ne, shin muna fahimtar juna idan waɗansu al'amura sun taso a tsakaninmu? Domin fahimtar junan ne take kare soyayyar da ka rugujewa ko take kare auren da ka rugujewa. Na gode.